inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka umbrella mai angul ko a ce riga habga mai angul kamar dai yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo ko kuma a kan wannan bidiyo. Da farko idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin mai albarka, su muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana like kuma a mana share. Masu son koyon ɗinki a online ta WhatsApp group ko Telegram group sai su neme mu a kan lambar wayar mu da kan wannan bidiyo 07063797571. yawa ita wannan riga na yi ta gaskiya da kusan su 4 ko su 3, to amma lokacin da yi ta rukunin gaskiya akwai ayyuka sosai ban samu damar yin bidiyon ba. To amma kamar da nake muku bayani yanzu, duk wani style da ya shigo wanda ake tambaya to tare da kawo shi a ce in yi shi, to insha Allah in daga an fiye yawan tambaya a kai to zan ɗaya irin ɗan guntan bidiyo nake yi da wani kyalle daban wanda duk wanda yake tila ne insha Allah zai gane. So yanzu shi ma wannan style ɗin na gana yawan tambaya a kansa, to insha Allah zai muku ɗan gudun bidiyo yadda ake yin sa. Na san duk wanda yake tila ne insha Allah zai gane yadda ake yin sa. Da farko tsawon half coat na wannan rigar ko wace irin rigar ta irin wannan rigar dai tsawon half coat ɗinta 12 ne kawai, inci 12, inci 12 ga shi ne 12 inches shi ne tsawon half coat ɗinta ko 11 inches ma kawai ɗaya da aka da tsawo. Bayan an ɗaya misali yanzu ga a ce muna son tsawon rigar ta kai 40, to kun ga cikin 40 ya ka ɗebe inci 12 sura nawa? Sura 38 ko? Sura 38 cikin 40. To 38 inda ya rage shi ne za a yanko wannan tsawon gashi nan 38 ɗin nan shi ne za a yanko wannan tsawon ƙasa ya yi yawa. Misali ce tsawon riga ana son tsawon riga kila 36, in aka cire 12 cikin 36 abinda ya rage, to abinda ya rage ɗin nan ko nawa ne shi ne tsawon riga. Misali yanzu mafi ya rage kila abin zai rage zai kai inci 27 ko inci 26 abin da ke ragewa. To wani inci 26 din za a buɗe atamfa, a ce misali yanzu atamfa an walwala atamfa gaba ki ita na haka yanta amma ba sai ce a fitar mawani ta hako, to an ta haka, to kun ga fadin ta haka ko haka fada atamfa, misali a ce fada atamfa haka zuwa 46 fada atamfa ko, to yanzu ba ɗauka cewa wannan shine fada atamfa nan kuma tana zuba da yawa ƙasa. So abin da za a fara shi ne za a yi ɗana a tafan za a yi ɗana a tafa sai mu cire tsawon wannan misali yanzu ga sai mu yi haka. Muna ta tsawon rigar mu 36 wacce wani ne zamu yi, domin dama mun san cewa numan haka ɗinta inci 12 ne, to sai mu yi haka kun gana haka sai mu yi haka mu irin inci 12 haka sai mu ja tif mu ja zuwa tsawon riga, misali a ja zuwa tsawon riga 36 kuma ga shi nan 36 ko 36 na alam, to kawai sai mu ƙara inci guda a kai 37 kenan, kuma sai a sake kada kake sai a ɗibi wannan ɗin so biyu, a ɗibe ni so biyu gane ko a ɗibi tafi wannan tsawon da ya rage abin da ya rage ɗin gabaki ɗaya. Misali yanzu a yi auna yanga cikin 12 muna son rigar 36 mun cire 12 da na auna abin da ya rage bai ga ɗinci nawa ne ya rage, to kun ga cikin 12 cikin 36 a ɗaya 12 25 inches ya rage, to sai mu ɗeba a tamfan mu 25 inches. To misali yanzu mu ɗauka cewa wanga abin magana na yanka yanzu rai haka rai kawai in yanka yanzu zan ɗauka cewa wanga ana ɗewo shi ne 25 ɗin nan gida biyu wanda ya rage bayan an ɗebe 20 bayan ɗebe 12 inda abin da ya 26 ɗin maɗauka shi ne wannan ko ga tayan dabulin ko guda biyu da farko kenan. To abin da kawai za a yi yanzu shi ne za a fara yanka angul kun gane angul misali yanzu shi tsawon farko, so ɗaya abin da farko da za a yi shi ne sai mu sa alli mu auna faɗin ƙasan a sa aƙalla inci 6 na musan inci 6 nan shi ne angul ɗin sama, to inci nan ma sama sai mu sa inci 6 nan sama, sai mu dawo mu inci 6 ɗin gida biyu sai mu sa inci 3 tsakiya kun gane ko, in muka sa inci 3 tsakiya to sai mu ja layi ƙasa ma
mu sa inci uku maba inci uku tsakiya gashi nan maba inci uku sai mu zo mu ja dogon layi daga wannan inci uku din zuwa tsakiya kenan. yawa so bayan an yi haka to ita wannan angur din za a yi guda za a fi su za a fata wani za a fi suwa. to in ga nan faɗin ƙasa angur din masa inci 6 to sai nan sama dama ai faɗin ƙasa sama ba ɗaya bane to zan sama ƙasa masa inci 6 to sama sai mu sa inci 4 sai nan a tuwo daidai wanda layi na inci sai a tip tsakiya daidai 2 kun ga nan mai matu alama nan kuma mai mafo alama gane ko kun ga haka kun ga nan inci 4 nan sama inci 4 nan ƙasa inci 6 shi ne faɗa to sai a zo a ja layi daga nan zuwa nan daga inci 4 zuwa inci 6 kamar haka sai a zo a ja layi kun gani ko shi ma wannan a zo a ja mishi layinsa yawa to kun gani kun ga yanzu an gudun ya fito kun gani ta to haka kun gani nan shine kasar rigar wannan awon da za a banda shigo to ko ta manya za ku yi matsawar bus wanda za ku rubuta 20 ba to za ku yi amfani da wannan awon to sai a zo a yanka to gane a yanka sai nan ma a zo a yanke shi yawa kun gani yanzu mahimmanci ɗan biyu ko kun gan su haka to yanzu wani yana da haka muka shi ko to sai kawai a zo a ɗauko shi sai a juya shi haka a ɗauko shi a juya shi haka kun gani kamar yadda ake yanka skate a juya shi ƙasa ya dawo sama kun gane ko to sai a yanka kun gani ko ai haka sai nan ma a koma juyawa a koma juyo shi nan kun gane ko haka za a yi ta yi ko a cire sauran sai a bar guda biyu ko a bar guda da za a yi amfani da shi kun ga sai a aza ma'ana dai haka za a ta yi to yanzu bari mu ƙara yanka yawa to kun ga yanzu misali zan tsaya a wani ƙilani misali yanzu ga to wanda su za a ta yi su da yawa za a yi su da yawa misali yanzu ga bari mu wani analysis mu ɗauka wanda zai mawa ga ɗanki mu ɗauka bus ɗinta 20 ne wasu ɗinta kuma 16 kun gane mu ɗauka haka mu ɗauka bus ɗin 16 to yanzu 16 idan muka yi haka muka yi cika haka kun gane ai inci 8 shi ne 16 ko gashi to kun ga wanda 8 shi 16 ko to sai mu raba shi biyu kun ga inci 4 kenan ko kun ga haka kun ga inci 4 kun gani kun ga inci 1 2 3 ma'ana dai 4 gida 4 shi zai ba 8 to kun ga yanzu a abin da zai ba mu wasu ɗin rigar mu a abin da zai ba mu wasu ɗinta shine inci 4 nan sama kenan pieces nan guda 16 pieces guda 16 shine zai ba mu faɗin pieces faɗin waist ɗin 16 kun gane ko to amma kasancewa za a yi ɗinki za a cire kuɗin da inci to kun ga tun yankawa sai mu yanka ƙyallayen mu kamar yadda sa nan inci 4 ko to sai a sa inci 5 nan sa inci 6 sai a sa inci 7 kun gane sai a sa inci 7 shine zai bada bayanin shine in an gama haɗawa din in an gama hidda wannan abin an kare shi zai bada daidai wannan inci 4 din so wannan shi ne sai ko ne za a yi haka za a yi inci 4 ma'ari kai ba da a yi da an cire ainihin wasu ɗin mai ɗinki a ce kilo ɗin 15 in 15 ne kawai sai a zo 15 sai a ba 15 biyu kun ga inci 7 da rabi inci 7 da rabi sai a kuma a ba su biyu kun ga haka ko ga shi nan ya zama inci 3 da rabi da kwata to za a cire inci 3 da rabi da kwata gida 4 gida 8 gida 10 gida 8 shi zai bada ainihin waist to sai a ƙara rabin inci zai cire dama ake yi bata zip ɗin da kawai cikin haƙƙo ne to yanzu da shi ne bayani yadda za a hidda measurement ɗin wannan ƙyallayen ta yadda za a gane ƙyalle nawa zai isa ƙyalle nawa zai ishi a yi wannan wanda take wasu ɗinta yake 16 kun gane ko to misali yanzu da mu ɗauka kun ga ɗaya nan biyu ne 4 6 to kun ga yanzu ga wanda yake wasu ɗinta 16 ne akwai buƙatar in yanku ɗin wa'annan kuma wasu guda 6 ko a'a 1 2 3 dama ce kyalle 16 shine zai zama ainihin wannan wasu wannan faɗin wasu
to shi za a kuma yanko su irin su misali haka. To yanzu bayan an yi haka, bayan an yi kallon haka, to kawai sai a zo a lankwasa su haka, a ɗauko guda ko biyu, misali yanzu ga ɗauko guda, shi ne nan ƙasa a yanke, a raba su, a yanke shi duk a yanke su, gane ko da aka yanke su. To su sauran sai a tara sauran a aje su a gefe, sai a ɗauko irin a ɗauko guda, misali a ɗauko guda haka, sai a mishi haka, da aka mishi haka sai a ɗan goga da kwanta. In ya kwanta to sai a sa alli daga nan kamar haka, misali a ɗaya shaf ɗin shi zai ji haka, kun gane kamar haka, nan ɗaya zai yi kof, allin bai hito nan ba hawa alli bane, kuma kamar haka, kun gani ko haka za a yi. A jama gudan, a jama shi ya kyau,